بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيء اهدني لنا بهذا المعذر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم. Suna godiya ga Allah madaukakin sarki. Lokacin da aka gaya masu aka ce iskunu hazihil qaryati ku zauna a cikin wannan gari Baitul Muqaddis. Wannan Baitul Muqaddis Qudus kenan. Ya Qudus kenan a ciki ku ci kowane irin abu ne kuka sama a ciki ku ci kulu hiddatun kuma amma ku rika cewa amarna an hore mu hiddatun mu rika cewa hiddatun wani kunu ba masujjada cikin saboda in kuka yi wannan to za a gafarta muku zunubanku. Wannan laifin da muka yi to za a gafarta muku zunubanku. Sanazidul muhsinin kuma da sannu za mu ƙara ma masu kyautatawa bi ɗa'a ta laifin ba wani za su yi mawa ba, amma duk da haka ba a isa a ce kaza kuma abin ba. Suka canza suka koma habbatu a fishi a rati wai ana nufin kamar ƙwayar alkama kenan. Wani ku shiga to yin wannan sai Allah maɗaukin sarki ya aika masu da azaba minas sama'i daga sama bima kanu yazlimun saboda abin da suka zamo suna zaluntar kansu. Arsalallahu alaihim da'un sai Allah madaukin sarki ya aika musu da annoba. Itanum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. وإذا قالت أمة منهم لم تعزون قوما الله عادلة البحر. To tun da dai sun aikata wannan su ma kuma an gaya musu wannan ba su da labari ne su je su tambaya mana su binciki wata alƙarya kanat hadiratul bahri wadda take a cikin kogo tsibiri ne ta ƙasar Aila ƙaryatun ƙaumin Dawud ƙasar annabi Dawuda ce yankin annabi Dawuda ne alaihi salatu wassalam. To su je su tambaya mana ma waqa'a bi ahliha me ya faru da mutanen wannan garin da suka saba ma Allah su je su bincika su ji is ya aduna a ranar asabar din sai hana masu yin su din a ranar asabar din aka hana su to amma sai suka ki bari ista'atihim hitanu yawma sabtihim sai da ranar da aka ce su bari na asabar din kafin ku jawo rami ruwa ku jawo ya zo nan gaba ku yi katon rami ku yi kamar sokawai to ku jawo ruwan sai kifin ya ta biyo ruwan yana faɗawa cikin wannan sokawai din sai ya ta faɗawa cikin sokawai din kawai washe gari ranar lahadi to kawai shi kenan sai suka ji wannan shawara irin ta shiɗa ko sai suka zo ranar asabar din suka gina rami suka jawo hanya daga rafin ya shigo nan kifi ya ta biyowa yana shiga cikin wannan rami ya cika da kifi lahadi
suna zuwa ta yawo a kan ruwa wa yau ma la yasbitun kuma amma ranar an hana yau ma la yadkhuluna fi sabt la yazimuna as-sabta ay fi sa'ir al-ayyam suna girmama ita wannan ranar akan sauran kwanuka la tatihim saboda haka to a ranar din kuma in suka to an musu wannan ne dan ya jaraba su saboda saba ma Allah da suka yi lamma amaru an yatafarragu yawmal juma'ati cewa su bari a ranar juma'a kalu suka ce la tafrahu ya alhitan kamar yadda Allah ya faɗa kifayen sai su zo wa dakhalat fi biyutin su ta yawo ciki ko ina ga su ana ta gani ko ina ga su ana ta gani allazi ibtala yunusa wasa lahu shaytan ya zo ya ruwaita masu ya ba su wannan shawara inna allaha ma mana'akum an tahtalu lissamak fi yawmis sabt ai Allah ne ya hana ku kawai ku kama da kifin hakan ku suka jajjawo wasu ma a cikin gidajensu suka jawo kogin ya shigo cikin gida suka yi rami kawai da ruwa kifi ya biyo ruwa ya shigo shi kenan kawai har asabar ɗin ma suka ci gaba da yi kawai falamma fa'alu zalika yayin da suka ci gaba da aikata wannan a iftaraqatil qaryatu salasa to sai mutanen garin suka kasu kashi uku sulusun masu yin farauta masu yin su shikenan kawai shikenan sai suka ci gaba Allah madaukin sarki ce wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman la muliku aw mu'azzibuhum me yasa kuka ko kuma sai an kai ga masa azaba mai tsanani lamma wa'azahum al'umma lokacin da wannan al'umma suka yi masu wa'azi allati lam tasbi khalibahum shikenan sai ma'aziratun ila rabbikum su masu wa'azi suka ce to su sun yi wa'azi ne sun ga musu ne dan yankan hanzari ga ubangiji in Allah ya tambaye su sai to mu ne ba mu ba ko mun yi kokari mun yi mahana su mun yi mahana su amma kuma sun ki bari kaga ai suna da hanzari wa qadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yabsukun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan suka ki falam yarji'u sai suka ki su dawo su fasa yin su suka ci gaba da yi har ma ranar asabar ɗin kai tsaye Allah ya ce an je nan da zina yana hauna anisu to sai muka tseratar da waɗannan malamai da suka yi faɗakarwa na abin da suka zamo suna fasikanci a kai sun saba ma Allah sun zama fasikai Allah ya hana su amma sun ki bari to sai aka saukar musu da azaba falamma atau an manahu anhu lokacin da suka zo suka aikata abin da aka hana su aikata din nan kulna lahu sai muka ce musu wanda ake kula da su a ba su abinci a ba su wurin kwana a daure su a kyautata musu har da magani da likitoci da sauransu shi bai samu wannan ba to ƙarshe ma sai ga an ɗauro shi an yi gari da shi ana neman kuɗi da shi ana ta zagawa da shi ana bugu ana neman kuɗi da shi to Allah maɗaukin sarki ce to su zama birai ƙasƙantattu asagirina wanda suke ƙasƙantattu fakanuha suka zama kuma take anan suka zama haka din wa haza mutane guda kashi na ukun nan na farko dai an ce an jaina mun tserar da su su kuma waɗannan an masu azaba to na ukun fa baka tambaya ba in ji ibn Abbas ya ce baka tambaya ga jiya aka yi da su na ukun ba ce ga abin da aka yi da na ukun ba anan baka tambaya ba baka ji yaya labarin yadda aka yi na ukun wa qala ikramatu mana ikramatu yace lam tuhlak su lam ta'izuna amma kuma ba su yi wa'azi ba ba su je sun aikata ba amma kuma ba su yi wa'azi ba
sun ja baki sun yi shiru, kenan in ɓannan za a yi a ci gaba da ɓannan to za ku ayyuta har ta kawo kansu, za a ayyuta har ta kawo kansu. Misalin wanda suka hau jirgin ruwa, saboda haka tunda su ne kusa da ruwa bari su buɗe jirgin nan, ruwa in ya zo sai su sha kawai shi kenan, sai su sha. To sai na saman su suka ji labari sai ce yaya za a yi mu bar su huda jirgi a na kuta shafa wani kuta shafa suna gani kamar in abu huda su suna sama kamar su suna sama su ba abin da zai shafe su. To da ko suka bari aka huda jirgi aka sha ruwa ya shigo ya kasa ya cinye na ƙasa sai ya koma na sama. Ba su yi wa'azi ba, ba su hana aikata ba, saboda haka su ma sun shiga cikin laifi. Rawau alhakim, malam hakim sai na alhakim ya ruwaito an ibn abbasin daga ibn abbasin annahu raja ilai domin su ma ai sun saki layi ba haka ya kamata su yi ba. To su ma a tabbacin magana su ma sun halaka tare da wa'ancan. Falfirkatu allati istadat jama'an da suka yi su ɗin kuma an halakar da su. Walfirkatin lati sakatat wanda kuma suka yi shiru ba sai komai ba halakat su ma sun halaka. Walfirkatun najiya ita kuma firka wanda mutanen da suka hana suka yi wa'azi suka yi gargadi hiyar lati lam tastada ita ba ta yi gizin kai sanar layab asanna alaihim ila yawmil qiyamati cewa Allah madaukin sarki zai tayar da su ko kuma zai basu a cikin wannan halin da suke ciki har ya zuwa ranar tashin alkiyama a ba'as al-yahud sune yahudawa ila yawmil qiyamati har zuwa ranar tashin alkiyama man yasumuhum su Sulaiman wa ba'aluhu wannan bankar ne ce ko? ai je ma haka aka yi ba bankar ko? to su ne ko a rage amfani yu'adduna suka zama suna bayar da ita kuma ya kirga su ya sa su cikin majusawa ila an ba'asa nabiyana sallallahu alaihi wasallam to haka suke ta zama a cikin wannan kuncin har فلا إنا لا نضيع أجر المصلحين. قال الله سبحانه وتعالى الله madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a wannan na Allah madaukakin sarki duk yawan da lalatar da suke yi kuma Allah ya ce daga cikin su akwai mutanen kirki daga cikin su akwai mutanen kirki wa minhum duna zalik sannan daga cikin su kuma akwai kafirai tsuntsa wa balawnahum bil hasanati muka ba an abaihim daga iyayensu daga hannun iyayensu ga littafi ya akuzunahu ardan kawai sai suka rike shi kaman haja sai suka rike shi kaman haja wata dukiya ce wadda kawai suke neman kuɗi da ita ba su yi aiki ba kamar yadda Allah madaukakin sarki ga littafin an abaihim daga iyayensu ya akuzuna ardan hadha al-adna qaddamun hadha shay'un addaniyun wannan wani abu ne wanda ya zama koma baya kaskanci ne min halalin aw haramin na daga abin da ya zama halal ko haramun sun koma baya ba sa kiyaye kowanne da shi idan suka zo wata ƙasa misalin irin ƙasar da suka bari din ya akuzuna kuma sai su kama su ƙara riƙewa su kama sai su ɗauka su ƙara riƙewa yarjunan magafirat wai kuma suna neman gafara a yanzu bayan abin da suka aikata a baya a wancan garuruwan da suka baro wahum a'iduna ila ma fa alƙawarin gafara ba alƙawarin gafara da aka yi masu cewa su fito abu su bayyana shi ƙwaro-ƙwaro su kuma a ce wai an gafarta masu in sun aikata a'a ba inda aka yi wannan alƙawarin babu shi
Allah maɗaukin sarki ce alam yuqaz alaihim bisaqun, ashe ba a ɗauki ba a wannan alƙawarin wadda su kuma sun karanta ba ƙarƙu sun karanta sun tabbatar da akwai wannan alƙawarin sun karanta ma fiye abin da ke cikin shi falima kazzabu alaihi to saboda me suka zama suna ƙaryatawa suna ƙaryatawa binisbatil magafata aqilun, shin ku har yau dai ba ku hankalta ba ku gane cewa Allah rahma yake nema shi ya ce jazaba abna'ul akhirati min ad-dunya, su mutanen duniya jazaba abna'ul akhirati min ad-dunya, sai ‘ya'yan lahira wanda suka mai da al'amuran barin abin da bai da kyau duk taurati a cikin attaura wa kamus salata kuma suka tsaye da sallah, ya zama suna tsaye da sallah kamar yadda aka ce as-salawatul khams, salloli biyar ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam ba zai tosarta ba, Allah madaukin sarki zai tattara ya aje masu sakamakon ladansu. Sadaqallahu al-azim wa baraka rasuluhu an-nabiyyu al-mustafa al-karim wa nara ala qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin. Alhamdulillah, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah. Yau kuma mun kawo ƙarshe da wannan karatu, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mu sai mu tashi kuma akan wannan gaba wai su da tattalin jabala ko Allah ya nuna mana sa muna da rai lafiya barka sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ga zuriya to Allah ya kama masu, wanda kuma wasu kaiwa Allah ya zaba masu mata ya nagari, su kuma matan da ake da su a cikin gidaje Allah ka zaba masu mazaje nagari. Allah ka tabbatar da mu a cikin da'iratul hifzuwar amani. Allah ka ba mu gidanta a wanda za su yi hidimar azumi da hidimar sallah, buɗe baki da sahur. Allah ka ba da yadda za a yi, Allah ka ba kowa yadda su yi. Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa kuma masu kokari a cikin yaɗa wannan karatu, Allah ya saka masu da alheri, Allah ya ƙara yin albarka, Allah ya ƙara arziki. Yanzu ga wata sabuwar na'ura nan an siyo wadda a yau ta fara aiki, wasu ba'ari daga cikinsu suka yi kokari suka siyo ta don faɗaɗawa. To Allah ya saka musu da alheri, duk inda karatun ya kai Allah ya kai ladansu a